Zan wallahi so nake in koma makaranta ba. ba Wallahi so nake in koma makaranta. Mun kima makan mu faɗa kullum shi kenan zaman gida. Jahilci muna zaune kullum ba kai wallahi. a yanayin garin ne ruwan ta ne kawai. Wallahi so nake in koma makaranta. Ai kawai kasuwar kara da ne ka nemo ɗan canji kai waɗanda alazan ka Kai ba. kuma ba abokina ka ba da shawara. Ruwan ta ne kawai. Wallahi kuɗin kawai alaji. Ai kana da kuɗi mata sun fi banka ne wani karatu cin shi ake yi shi. Allah. Ni ta farki ya ce na bari karta ya ce mu je makaranta ruwan ku da ni ku ne kullum mutum ya zo ware shi kuke yi. Ya ba za a ware ka ba wawa ɗan 9/11 daga zuwa ka dawo. To ba wanda ni na dawo yanzu ba. Kaji rabu dai da shi ji ba baban ka na kashe kuɗin makaranta a banza. To ba na je ba ni. To mene in ka je kuma ka je ban fi ka karatu bane To za mu wata tambaya. ina jin ka tambayar ne. Zero nawa ne a 10,000? Ni za ka raina ma hankali 0 biyu. 0 Wawa 0 10 ne. kuma wace ka ga yan mai.